cewa Al-Mustapha TV Borno da Allah ku yi subscribe. Kula da subscribe sannan kula da ƙararrawa don samun sanarwa dangane da sabbin ayyukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, a yau kuma mun sake dawowa domin gabatar muku da program akan kiwon tattabara. Kamar yadda kuka sani dai kiwon tattabara dai tun fil azal dai ana yi, an daɗe ana kiwon tattabara, wasu suna yi don nishaɗi, wasu kuma suna yi wato asali don neman kuɗi. To ala ayyi halin kowanne kace za ka yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ka fa'idantu a ciki. Kamar yadda kuke kallo dai waɗannan tattabaru ne irin waɗanda ake kawo su a ƙasashen waje, ba irin tattabaru ne namu na nan gida ba. Haka kuma suna nan kala-kala da sunayensu jinsi-jinsi da kuma yanayin yadda da suke tafiyar da al'amuransu cikin sauƙi insha Allahu. To da izinin Allah in har aka samu dacewa mutum ya zamanto ya saye su yana kuma da wurin da zai yi kiwon su, yana kyautata rayuwarsu, yana kyautata al'amuransu, ya mai da hankali zuwa gare su, to da izinin Allah abubuwa ne waɗanda suke kawo wa mutum rufin asiri. Alhamdulillahi dangane da kiwon tattabara mu mun ga rufin asiri masu yawa. Baya da haka akwai kaji, duka su ma irin kaji ne waɗanda ake kawo su daga ƙasashen Mali, su Burkina Faso, wasu ma daga India, China, Pakistan. Duka haka ake kawo wa'innan kaji da waɗannan tattabaru kamar yadda kuke kallo haka a nan wurin. To kowanne dai akan kawo, muna nan da su a nan gida Najeriya, a nan Maiduguri, a nan muna nan tare da su muna kiwon su duka kamar yadda kuke kallo. To gaskiya muna samun fa'idantuwa a ciki. Wannan kuma ba irin tattabarun da kuka sani ba ne. Za ka je ka saya aure 700, 800 a wannan tattabaru ne irin waɗanda za ka ji an ce aurensu ma ana sayarwa 80,000, 60, 70, har akwai wanda aurensu yake kaiwa naira 160, 100 da wani abu. To haka waɗannan kaji da waɗannan tattabaru duk haka ake sarrafa kuɗaɗensu wajen kasuwanci. Kuma insha Allah in har mutum ya jarraba akwai albarka a cikinsu kamar yadda kuka ji mun yi bayani. Kiwo kuma kowa ya riga ya san kiwo abu ne mai albarka, da kiwo da noma tun fil azal Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya abin albarka, annabawa kuma sun yi addu'a sun yi roko a kai. Don haka sai a riƙe wannan kiwo da gaske, kada a yi wasa da shi, kada a ɗauka abin wasa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan kun ji daɗin kallo da kuma sauraro. Muna fata za a ba mu haɗin kai dangane da wannan asalin channel namu na YouTube mai suna Al-Mustapha TV Borno, don gabatar muku da dukkan wani abu na ƙaruwan al'umma insha Allahu a sunnance. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, da fatan kuma za a ba mu goyon baya wajen yin liking da subscribing da dai bibiyanmu a duk satin Juma'a insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Muna kuma godiya ga dukkan yan uwa na kusa da na nesa wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a a cikin rayuwa duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.